idan kin fasa fidda video kin ci uwarki ki fitar da video. Kin cika yar halak ce dan ya Rasulullahi ki posting din wannan siraicin a daren yau. Idan kuma baki ba ni na baki 24 hours, idan baki ba ni sai na yi. Wannan sakon zuwa ga manyoyinmu ne masu kuɗin kasan nan, zuwa ga senatocinmu ne, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi wanda suna ji idan sun kalla kowace yarinya a social media idan ta musu su kira kawali a haɗa su. To ku zo nan ku bani kunnen ku, yau zan yi magana akan ku ne. I was shocked today in my shop. Jikina yayi sanyi. Wani ne zai siya Manpower, ya gama ciniki ya bani kuɗi na. Na ganye dade bai tafi ba. I was like, ranka ya dade, kai haƙuri ga matan nan za su shiga, kai ne ka hana su shiga. Saboda ka san kun san riskin ke akwai sirrika. Yace mun sayyada dan Allah ka su shiga, ina so in yi magana da ki. Nace ina jin kai, ce ina da damuwa ne. Nace feel free with me, menene damuwanka? Sai ya bude mini WhatsApp din shi, ya bude min wani video, sai na ga video shi. Nace subhanallahi, ranka dade wannan kai nake kallon tsirara aikon uwarka da wata a gefe, me ya faru, me ya zafi? Sai ya bar labari wai gashi ya ganta ne wane kaza ne a Abuja, ya kira ita kuma da ta tafi ta je ashe bai san ta musu video ba. Yanzu haka ya fi 1 week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake video. I was like, what? Na ce mishi ka zo gidan gaskiya, ka ce mata idan ita yar halak ce ta yi posting din video ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin video. Ya ce min dan Allah in taimaka mishi, yanzu ya kai sati ɗaya baya cikin kwanciyar hankali, baya iya ci baya iya sha. Nace ban wayanka, faɗan da ba namu ba ma muna karɓar badanta ne, ya zo gida, ɗan uwana ne faɗan Maiduguri, babban mutum ne. Na karɓa wayan shi, na yi mata voice record, na ce ke celebrity ce, ta san ni na san ta, ta san ni na san ta, ta tsane ni a social media din nan. Akwai lokacin da abin social yi zuban nan da ya faru, ita ce a gaba ta fare, ta san kanta ba sai na faɗa ba, kuma wanda suka san da sun san da ita nake yi. Na ce mata ke idan ke kin cika yar halak ce dan ya Rasulullahi ki posting din wannan siraicin a daren yau. Idan kuma baki ba ni na baki 24 hours, idan baki ba ni sai na yi. Immediately tana online ta ji voice record din, kawai sai ta aiko ina irin da wannan abin zura ido haka, irin shi was surprise. Ta ce Sadiya Haruna, to ba damuwa zan muku rashin mutunci, ina yin bidiyo nan ne saboda ita, sannan ina yin bidiyo nan ne saboda manyoyi na kasanmu. Ku yi hankali, yanzu matan nan da suke runs idan su ya rufe, they are desperate in need of money, they are desperate. Ba sa so su yi sana'a, sannan suna so su samu kuɗi a sama. To yarinya bari ki ji in gaya miki, duk namiji ko yarinyar da kika ganta da kuɗinta wahala ta sha, ko kuɗin jini ne wahala ta yi, ba a samu kuɗi a banza. To ina yi bidiyo nan ne saboda manyoyin mu ku yi hankali. Yanzu mata bidiyo suke yi, ku yi hankali. Sannan ke kuma in kin cika yar iska, daman na baki zuwa daren nan ne, idan baki ba na ce miki zan yi. Kuma idan baki ba ki tabbata kafin 24 hours din nan ki je ki goge bidiyon nan ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki, har da wannan kada fuskanki kaman kashin asuban nan ya fito. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar da yadda kuka sani, ta ku ce Tima Makamashi jakajiyar FKD. Na zo da dan wani tsokaci ne akan wata karamar mara kunya fitsararriya wanda duniya ta san cewa ni dodanta ce. Sannan naji tana wani abu, mutane sun tuttura min, suna ta tura min wasu videos, wai wata yar hau ta ce za ta saki video, mutanen duniya duk mutanen gari sun dauka da ni Tima Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodanta ce. Idan kuma da ni take, in kin fasa fidda video nan kin ci durun uwarki. Ni na daya bana mu'amala da fasikoki. Fasikai ba abokan mu'amala na bane ko yawo na bane. Ke ma akan irin abu haka muka rabu da ke, ba fada ba komai, tunda muka shirya muka zo muka rabu da ke. Na daya mutanen ma maganin su manyan mutane da basu san da suwa za su yi mu'amala ba.
idan kin fasa fidda bidiyo saboda mutanen gari suna ta mun waya, wasu su turo min nace a daina, I stopping, bana so a daina turo min dan ni ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, idan ta fasa fidda bidiyo kin ci durun uwarki, ba da ni take ba. Dan ni na daya bana fasikanci, bana iskanci, duk da mutum ba shi zai sai kanshi ba. Ban ce 100% ni mutuniyar kirki ba ce, amma daidai gwargwado ina kwatanta kare mutunci na. Barantana a zo a yi zubarwa da wani dan adam mutunci, wani wai babban mutum. Idan kin fasa fidda bidiyo kin ci uwarki, ki fitar da bidiyo. Sannan mutane ba ku sani ba, ai kes ɗinsu da wanda suke kes wanda ta ɓata mishi suna wai ya sa mata HIV, ya sa mata waye din nan. Kes ɗinsu next month on 12 za a yanke mata hukunci. Shi yasa take neman abokin mutuwa, ba da ni zaki ba. Wallahi ni ba ni da abun kunya. Yau tunda muka fara faɗa da ke na ta posting abubuwanki. Da ina da wani abun faɗa ko abun kunya da kin daɗe da sakewa, tunda ke baki san mutunci ba, baki san amana ba, baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kina da abun kunya, kuma voice dinki ana da shi. Ni ba ni da wannan lokacin. Kina ga Instagram ko wani social media ma abubuwan da yake gabana, iya gabana, ban da lokacin hawan su. Kin gane kullun girma ake yi. Ta ɗauka ta zo ta ce ta ga yara suna shirman sa social media, tana so ta yi suna. Dole sai kin rabu da mutum zaki suna? Na ɗaya kin yi suna da Tima Makamashi. Kin zo don a saki a cikin kes ɗin yaran nan da suke 'yan Saudiya da 'yan nan Najeriya. Kin zo kin shiga kes ɗin, kina ambatan sunayen 'yan fim. Dole sai kin yi suna, kin ga an manta da ke, kina so ki da a sanki a social media. Dole sai kin rabu da sunan da 'yan fim. Kin kira Hafsa Idris, kin kira Maryam Yahaya, kin kira waye? Dole. Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna. Jama'a ga magana da dumi sa. Tun fa ba a yi 24 hours ba, mara kunya ta zo ta ba da haƙuri. Ta yi zawo da daddaren jiya, ya fi a irga. Wai wallahi tallahi ba laifinta ba ne, sharrin shaidan ne. Shaidan na barci ana mushi sharri. Okay fine, mun ji sharrin shaidan ne, nobody is above mistake. We are learning every day by day. Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record, ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Muka aje evidence ɗinta na record ɗin nan da ta yi, muna nan tare da shi, muka sa su a hard disk. Muka ce ko da bayan shekara 100 ne aka gan bidiyo nan ya fita, wallahi sai kin raina ma kanki wayo. Mutane da yawa za su yi mamaki, Sayyada me yasa ba za ku kai maganar nan gurin hukuma ba ko menene? Mama na baba na badala aka yi. Shi kanshi ma in ba dan ya gani am a very straightforward person ba, bai san ma wa zai kai kukan shi ba. Wallahi I'm telling you people. Ai tunda ita ma ba ta police ta zo ba, mu ma ba ta police muka zo ba, sannan mu ba binta da sharri, ita take bin mu da sharri. Babban mutum ne dan Maiduguri, tana zai fara zuwa station a yi maganar nan. Amma da yanzu mun aje evidence din mu. Ko da bayan shekara 100 ne bidiyon ya fita, my sister za ki rena ma kanki wayo. Kuma daga yanzu shine final irin talk tsakanina ni da ke. Amma fa idan kika kuskura kika yi bidiyo kika ambace sunana Sayyada Sadiya Haruna, yarinya za ki rena ma kanki wayo. Kin san kin mun da na kyale, amma yanzu ba zan kyale ba. Kuma ko yanzu ma baby ne yana stopping ina, yake cewa na fi ki ta ko ina, sannan sana'an gaba na ma ya ishe ni. Amma yanzu wallahi yarinya kin yi kaɗan, kamar yadda kika kira sunana a baya a kes in yan Hizba, ko ha kika kira ni Sadiya Haruna. To dan Allah yanzu idan kin haihu, idan ke yar halakce, idan kin cika ke yar tasha ce da gaskiya, ki kira sunana. Kada ki manta a lockdown ina da voice record ɗinki sosai wanda muke tsakanina ni da ke, wanda kike ce min mu dinga zuwan runs, muna yin video ma babban manyan mutane, bayan mun tafi mu je mu yi blackmailing din su mu samu kuɗi. A hakan ne sauran mutanen na kuma suna samun kuɗi. Na nuna miki ba zan iya ba, maganan gaskiya kenan. Farko na so kaman za a yi, amma daga karshe na nuna miki ba zan iya ba. To ban rufe asirin kaina ba, balantane asirin wata shegiya banza
fasika irin ki ban rufa nawa ba tukuna naki zan rufa. Mutum yadda take so ta gan bayana a koda yaushe, mutum yadda ita da bakinta ta gaya min ta ce wai sun taba zuwan gurin malami sun kai sunana wai ko da daidai da zanin daurawa ko kar in samu, ta yi roke ni kuma at that time na yafe mata, kuma ko yanzu da nake muku magana ne ya kawo magana, amma wallahi ni na yafe mata, shi yasa na ci gaba. Dukkin manta da wayannan abubuwan nan, abin da yasa nake ga wayannan abubuwan nan, na san ke jaka ce baki je makaranta ba, maybe kin manta, to kar ki manta Sadiya Haruna na nan da abubuwanki da voice record ɗinki da mu'amalan da muka yi da ke a lockdown a Tahir Hotel, kar ki manta akwai su. Ban rufe nawa ba, balantane na wata shashasha irin ki. Kada ki bari a baki labari, kada ki bari a baki labari, ki kalla bidiyon nan da kanki ki ma kanki fada. Mu mun riga da mun gama magana da ke, kuma mun riga da mun gama magana da shi. Wannan shine final video dina, amma jama'a kada ku manta, na gaya muku idan ta ambace sunana za mu yi mutuwan kwasko daga ni har ita. Na rantse miki da girman Allah, saboda kin zalunce ni matan nan. Abubuwan da kika min wallahi Allah ne kadai zai saka min, na barki da ubangiji. Kuma duk abin da na faɗa a nan gurin idan na miki sharri ne, ubangiji Allah kada ya ban abin da nake so duniya da lahira. Ke waye da zan miki sharri? Wannan shine last video dina akan maganan nan. Amma idan kin haihu ke yar halakci, dan Allah ki kira sunana, sai mun yi mutuwan kwasko. Jama'a dan Allah ku ce ba baby ya kyale ni in yi magana, ni abun nan yana bani sugar, idai sweet me, shegiya yar how. To ya gaya miki Borno Gabas, ki kira sunana, na ce miki za mu yi mutuwan kwasko. This time around I come with my full chest. Elbalajau. Okay, bari in fara da farko. Kin yi maganar shekaru na, kin ce I'm always saying I'm 26 years old. Yes, I'm so proud of my age and I'm doing well. That's why I always say my age. People that are not doing well, sune ba sa faɗa shekarun su mama na. Kina so ki san menene I'm doing well? Yarinya mai 26 years old tana da shago a Kano da Maiduguri. Yarinya mai 26 years old ta riga ki ziyartar ma'aikin Allah, kuma ta je with pure mind. Ke ban san zuciyanki ba ko da me kika je, ko ki je kin kara rokan Allah, Allah ya kara miki kwastomomi ne, ban sani ba, Allahu a'lamu. Yarinya mai 26 years old tana da yarinya na Khadija mai shekara 8. Yarinya mai 26 years old tana da gidan kanta a Kano, ba haya nake yi ba. Yarinya mai 26 years old tana da galaka, wato GLK, ni na siya da kuɗi na, ban lashe ta kashin kato ba tukuna aka ban mota, gumina ne. Yarinya mai 26 years old tana gina wa iyayenta mansion a garin Maiduguri, and I will post it soon insha Allah. Yarinya mai 26 years old rai ya kai 40 sun yi depending a karkashin ta suna ci. Masu mun aiki a shago na Kano guda 6, wayanda suke mun aiki a gidana guda 2, mai gadi da mai aiki. Follow to wayanda suke mun aiki burikiloli, follow to wayanda suke zama mun a shago. So I miss a lot a duniya nan ma mutane. So Allah ba zai bar azzaluma munafuka ba irin kikici gallaba a kaina mama na. Na gaban yayin gaba na baya sai labari. Okay? So mu ci gaba ne da faɗa progress ɗin yarinya mai 26 years old, ko a tsaya a haka. Jama'a ku yi magana, this thing dey sweet my body wo. Hey! Allah na gode maka da ka nuna mu bayan da mukiya fiya da sama da jakan nan. So ani yarinki ya bi ki mama na, ni bana nufe ki da sharri, wallahi ina miki fatan alkhairi, amma duk abin da kika kula mu wallahi tallahi saboda Allah ya san zuciya na, ki shuka daidai inda zake ki girba, saboda Allah zai mayar miki zuwa kanki, kin ji ko? Kuma zan faɗa, zan kara nanatawa, yarinya idan kin cika shegiya ki kira suna na, ki yi video kamar inda kika yi a baya. Na rantse miki da san da nake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun yi mutuwan kwasko da gani har ke a Instagram din nan. Ban rufe na ba, balantane in rufe na wata shegiya irin ki. Sannan abu na karshe, kin zage durun uwana, kin zage ubana, ni ba zan zage ki ba.
abu na karshe shine zan gaya miki, wato masoyina yayi magana akan ire-iren ku, yace duk wani bawa da ya zage iyayen wani kuma me shin bai rama mishi ba, to tamkar ya zage iyayensa kai tsaye ne. To mama na aje a ba ma baba da mama hakuri, in ma ana zaman lafiya da su kenan. This thing dey sweet me. Jama'a, I can't wait asuba yayi in je in yi kashi ya fito bangwal bangwal.